akwai lokacin da wasu ɗalibai daga jami'an Bayero suka kawo min wani sinadari suka ce malam kai wa'azi saboda ana jin wa'azinka akan wannan sinadarin cewa 'yan mata da suke karatu a manyan colleges su dinga kiyaye abin da za a ba su na ci ko na sha. Suka ce wannan sinadari da sirinji ake ɗebo shi, a kwalba yake, bakin kwalbar roba ne, to sai ka sa sirinji yadda ake ɗebo ruwan allura, za a ɗebo shi da sirinji, sai a samu ayaba, sai a ɓula ayabar, sai a matsa a ciki, ko lemo, duk dai kaga su gwanda, su lemo, su abarba, su akarkana da su kankana duk za a iya sawa a ciki. Sannan za a iya ɗiga shi a mirinda ko pepsi ko lemo dai na kwalba ko na kwali, za a iya hudawa tunda ya kofa ce yan mitsitsiya a ɗiga shi a ciki. Mace za ta ga cewa an kawo mata abu ba ma buɗewa akai ba. Suka ce to wannan sinadarin asali ana amfani da shi ne ga irin mutanen da sha'awarsu ta mutu suka daina sha'awa, ko kuma irin waɗanda za su zo asibiti a ce ana son za a ɗauki sperm ɗinsu za a yi wani gwaji, to sai a sa musu wannan. Ana sa wa mutum sha'awa take taso masa mai ƙarfi, ya zama kamar zai haukace kawai, in mace ce kawai namiji take nema, in namiji ne kawai mace yake nema. Suka ce to wannan 'yan mata masu kwaɗayi a manyan makarantu ana ɗiga musu wannan sinadarin, wata hankalinta ya fita, wata ta sume, wata ta kaza, sai dai ta tashi kawai ta ga samari 3, 4, 5 sun yi amfani da ita. Aka ce saboda haka malam ka faɗakar. To lokacin da na zo na yi faɗakarwa a rediyo sai na ƙi faɗa sunan sinadarin, amma na ce dai 'yan mata su ta, ka san mutanen da suka taimun waya, malam wannan sinadarin wai ya sunansa yake, tunan kuma suka bullo, ita suka bullo. Kaga in na faɗa wani na ma ƙara masa yadda zai je in neme shi. Kwarai da gaske. Ni sun kawo min, ina da shi kwalba suka kawo min, suka ce suka yi min bayani, suka ce kaji illar da yanzu wannan shine sabuwar dabara da aka fito 'yan mata masu kwaɗayi. Suka ce kuma ana ɗiga shi a tsire, a balangu, a nama, mace kawai sai kenan sai a mata ta yi, sai a juya mata inda aka ɗiga ɗin, ta ɗau tsire yanka biyu ta ci, shi kenan ji haɗe da miyanta ya ciki ya fara aiki. Suka ce to dole sai an faɗakar da yara masu kwaɗayi, kuma iyaye su daina barin 'ya'yansu da yunwa ko da ƙishirwa ko da rashin kuɗin mota za su tafi makaranta. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.